Barka da warhaka. Sunana Muhyiddin daga channel din 3D MHD. Ba tare da bata lokaci ba kai tsaye wato wannan bidiyon namu wato cigaban bidiyon na farko wato yace zaka bude website by using divi themes. To wannan ya kasance wato yace zaka yi building din website kenan wato cikon part 3 kenan. Idan ba kalli farkon bidiyon ba wato part 1 din to ka je gashi ga link din shi na description za ka kalla da ga za a yi ka bude website ta hanyar amfani da divi themes. To kai tsaye ka biyo mu cikin bidiyon ba tare da bata lokaci ba. Amma kai ba kuna wannan channel din tamu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka na karrawa yace da mun dora sabon bidiyo zaka sani. To yanzu abin da zamu yi kai tsaye na gaba ba tare da bata lokaci ba zamu tafi building din website din mu kenan. To yanzu abin da zamu yi na farko wato zamu create din home page kenan. Wato page da kana bude website din kana loading kai tsaye shi zaka fara gani cikin website din mu kenan. To yanzu bari mu je mu create din wato home page kenan. Bari kuma zuwa cikin site din mu. Wato ga duba za ga yanzu website din wato ya kasance empty kenan. To yanzu muna buƙatar mu create din home page kenan sai ka danna wato wancan plus din sai ka danna page. To sai ka sa wato sunan da kake so ya kasance bari bai suna home kenan. To sai yanzu sai ka danna wato use divi builder kenan wato zai build din shi by using divi kenan. Zaka wato ta hanya uku ake creating din wato page a cikin wato divi themes kenan. To me zamu yi amfani da layout kenan wato already shi dama layout wato already dama an riga an yi build an riga an yi ma template din shi ko zaka amfani da shi ne. To bari mu danna browse layout. Kaga nan wato zaka zabi wanda ya burge ka kenan wanda kake so a cikin wato wannan. To mu yanzu bari mu zabi wannan wanda din me yake kai. To kaga yanzu ka duba preview din shi zaka ga yace kasance wato home page kenan. To mu yanzu bari mu je mu wannan din shi kenan. Sai ka danna wato use this layout. Wato kaga successful wato mun dora shi a cikin wato website din mu kenan ya kasance wato wannan yana ɗaya daga cikin page din website din mu kenan. Yanzu abin da zamu yi na wato zamu yi editing din wato wannan home page din namu kenan. Yanzu misali kana so ka canja wannan rubutun daga divi for business din nan muga kawai zaka select din sai ka shigar da wato abin da kake so kenan. Haka yanzu na sa welcome to my site kenan. To da haka da wancan din kake so kai zaka select din text din kawai ka fara rubutu abin da kake so kenan wato ka canja a gurin wannan text din kenan. Kamar misali yanzu wannan rubutun kana so ka canja shi kawai zaka double click ne akan shi kana double click zai kawo maka wannan kamar haka kawai sai ka je wato ka canja wato text din da kake so ya kasance wato a gurin kenan. A yanzu wato ta hanyar haka zaka iya canja duk wani text da kake bukata wato a cikin website din kenan ta hanyar cikin sauki kenan zaka canja wato home page din nan naka kenan. A yanzu misali kana so ka canja wannan hoton da ke kasa to kai tsaye kawai zaka yi double click akan hoton zai na ma kamar haka. Kaga sai ka taba kan hoton ko sai ka drag and drop din hoton da kake so wato ya mai gurbin wannan hoton kenan. Misali yanzu bari mu ajiye wannan. Haka wato successful kaga yanzu ya canja mana wato ya koma zuwa wannan kalar hoton kenan ya bar kalar wancan hoton kenan. Haka wannan hanya ce mai sauki kai tsaye da ka canja duk wani bangare da kake so a cikin website ɗinka kenan. Kai kawai kana selecting zai canja hoto kuma kana so kai za ka select din shi wato ka canja. Domin kai save din shi sai ka danna publish kenan. Ka danna publish wato successful za ga wato yayi saving kenan. Kaga wato yace zai kasance kenan wato wannan cikin website din mu kenan ka kamar haka zai kasance kenan. To kaga yanzu ta haka zaka iya creating din wato many page kenan. To amma da akwai ta matsala daya. Misali a ce yanzu in ka bude wato new tab kenan. Misali ka bude new windows. Kai type din wato sunan website ɗinka za ga yana maka wato blank kamar haka. Kaga wato yana ma blank haka. To yanzu abin da muke so wato mu canja wannan page din da muka sa wato a matsayin home page din mu kenan ya dawo wato in kai tsaye zai nuna ma kamar haka zaga. Kaga yanzu dole sai ka sa /home sannan zai nuna ma haka. Kaga to muna so mai da shi kai tsaye dawo direct kawai kana yin loading za ga shi. To yanzu kenan abin da zamu yi wato zamu je mu saita wannan wato home page din namu ya da kana loading kai tsaye shi za ga. To yanzu farko kai tsaye zamu koma wato mu je zuwa cikin wato setting dashboard din mu kenan. Sai ka tafi zuwa setting. To sai ka tafi zuwa kan reading. Yau wato kaga nan ya nuna ma your home page display kaga kenan. To yanzu abin da kai wato sai ka zaɓi option na biyu kenan wato sai ka tika kan shi. Kana tika kan shi wato zai baka dama kenan wato inda ka sa home page zaka iya selecting din wato page da kake so ya zama ma home page. Zaka sai ka selecting din home din nan kenan wato wanda muka kirkira kenan dan ya kasance shine home page din.
sai ka danna wato save changes. Ka danna save changes automatically wato zai hau kenan. Misali yanzu kaga ya hau kenan, to bari mu je wato mu refreshing din website din mu kenan yanzu. Yawa yanzu ka duba za ga automatically wato ya riga ya hau kenan, wato mun sita shi a matsayin shine home page din mu kenan. Ko da yaushe ko za mu yi amfani da shi a matsayin home page din mu kenan. To yanzu abin da za mu yi daga wato misali a ce muna so mu yi adin din wasu wato wannan kenan, wato wasu home page din ta hanyar amfani da blank kenan, wato misali ka dauki blank kai ta hanyar amfani da scratching kenan. To yana da sauki, amma kai tsaye yanzu bari mu je zuwa next kenan. Yadda za mu create din wato new page by using scratch kenan. Yanzu abin da za mu yi daga sai ka taba kan wancan plus new din kenan, sai ka taba page. Ka zo na ma ka shiga masa da title kenan. To bari mu ba shi title a matsayin kamar contact kenan, ba shi title kamar contact page kenan, wato page da aka yi tattaɓa mu kenan. To sai ka danna use divi builder kenan. Yau to in ka buɗe use divi builder wato kaga madadin ka amfani da wato layout sai mu amfani da wato build from scratch kenan. Haka misali yanzu zai nuna ma kamar haka, zai baka shi a matsayin blank kenan. To yanzu abin da ya za ka create din wato home page ɗinka, wato page ɗinka kenan. Sai ka taɓa wannan plus ɗin. Don ka taɓa wannan plus ɗin wato zai baka wato kala da kala da abin da kake so. Wato haka misali wannan kaga ga sample ɗin shi kenan, wato header kenan. To misali mu bari mu zaɓe shi. To misali yanzu muna so mu yi adin ɗin header kenan, wato haka yanzu za mu zaɓi wannan header ɗin domin header ɗin ya kasance kamar wancan kenan. Misali kaga yanzu ka taɓa kan header ɗin, kaga zai nuna ma kamar haka kenan. Kaga wato kawai za ka yi selecting ɗin wato text ɗin da kake so wato ka canja shi kenan. Misali yanzu kaga mun select ɗin text ɗin, kawai za mu canja shi zuwa wani abu kenan. Kaga mun sa contact us kenan, sai ka danna plus. Wato in kana so ka yi adin ɗin wasu abubuwan da wato irin register form ko wani abu da mutum ko contact ɗinka kenan. Misali yanzu haka kaga za ka iya zaɓa wato irin register form kenan, haka kamar haka kenan. Ko kuma kaga kamar haka wato mutum kamar zai inda zai iya tuntuɓar ka kenan, wato zaka iya amfani da wancan. To yanzu bari mu yi amfani da wannan kenan. Wato haka yanzu ya baka kamar haka kenan. In ka danna kan wato wannan plus ɗin, wato haka zai baka option. Let me scroll down. Kaga nan wato za mu zaɓi wato wannan kenan. Wato wannan ma'ana kan kana so zaka iya drag and drop din image din da kake so wato ka sa a gurin kenan. Bari mu select din wannan image din kenan mu sa akan wato wannan gurin. Kaga yanzu wato mun successfully wato mun yi adin din image din mu kenan. To yanzu kuma abin da zamu yi wato zaka iya ƙara mai girma ko ka rage mai tsawo, da abin da kake so zaka iya yi wato a cikin wannan editor din naka kenan. Kuma sannan shi ma wannan kana so sai ka danna misali yanzu plus kenan. To yanzu wannan kana so wato ka yi din contact kenan, form wato form din za a iya tuntuɓa ka kenan. Misali sai ka ɗauke shi ka saka, kaga ya sa name, kaga ya sa email address, kuma sannan sai ka type ɗin abin da kake so, sai ka danna publish kenan. Kaga yanzu wato ka yi saving ɗin shi a matsayin wato contact page ɗinka kenan. Kaga wato ka yi building ɗin new page a cikin kuma website ɗinka kenan duka again. Kaga yanzu wato successful, kaga wato mun yi adin ɗin contact page a cikin wato website ɗin mu kenan. Yanzu abin da za mu yi na gaba wato kaga misali za ka iya adin ɗin wato many page kenan da kake so a cikin website ɗinka kenan by using building our site. Yanzu abin da za mu yi wato mai create ɗin menu. In ka duba sama wato za ka bawo menu wato na like uku da ake sa a sama, wanda ka taɓa su kai tsaye wato za su wannan kenan. Kaga yanzu za mu tafi wato zuwa team. Kaga zai nuna ma haka. Haka sai ka danna kan menu ɗin nan, menus. Sai ka danna create new menu. Haka yanzu wato zaka iya bawa menu ɗinka wato name ɗin da kake so wato su kasance kenan. Misali yanzu kaga bari mu bashi suna, kaga kamar haka. Kaga misali sai ka danna next. Kaga yanzu na wato successfully mun yi adin ɗin menu. Za mu iya adin ɗin items wato a cikin menu ɗin mu kenan. Sai ka danna add new. Misali yanzu muna da home page ko muna da contact page kenan.
to za mu yi adin din wato wannan a cikin menu din mu kenan. An ka taɓa plus ka ga successful yayi adin kenan, ka taɓa wannan ga shi ma yayi adin wato a ciki. In kana so kuma sai ka danna add. Har successful ya an kalli saman wato website din mu ga mun yi adin din menu kenan a cikin wato website din mu kenan. Kaga wato mun bude page bi kenan, mun bude contact page da kuma wannan. Domin ka save sai ka danna publish kenan. Ka danna publish kaga sai ka danna cancel. Wato in ka koma cikin website ɗin ka kai refresh nashi za ga wato home page da contact page sun fito a sama kenan. To yanzu ka duba za ka kai tsaye wato nuna maka yace za ka yi creating din menu kenan. To yanzu abin da za mu yi na to logo kenan. To yace za ka canja logo a cikin wato website ɗin ka ga yanzu logo ɗin divi ne kenan, kana so ka sa on logo wato logo mallakin ka kenan a cikin website ɗin. Za ka tafi kan zuwa dashboard ɗinka kenan, sai ka taɓa kan divi. In ka taɓa kan divi kaga zai baka, kan ka duba sama za ga inda aka baka option na logo kenan, wato inda za ka iya adin ɗin yiwa logo kenan, wato ka sa logon ka kenan. Ko in ka taɓa ka za ka yi uploading ɗin logon ka. A yanzu mun yi drag and drop ɗin logon mu. Successful wato logon mu yawo kenan. Kaga yanzu kawai yanzu abin da za a yi kenan, sai ka je wato ka danna save changes ɗin can kenan. In ka danna save changes ka kana yin refresh za ga wato logon mu ya hau wato zuwa kan wato divi website ɗin mu kenan. Kaga yanzu logon mu ya yi kenan. Kaga na wato yanzu successful na maka yace za ka yi canza ɗin logo a cikin website ɗinka kenan, kuma sannan da yace za ka yi adin ɗin menu a cikin website ɗinka kenan. To yanzu wannan bonus ne wanda zan ƙara muku kenan a cikin wato tutorial ɗin nan. Za ka yi design ɗin website ɗinka by using divi. Wato divi ya kasance wato yace za ka ɗan ƙara abu girma, ka rage masa girma, ka canza masa nau'in da kake so duk by using divi kenan. To yanzu abin da za ka yi kenan, wato misali in ka je contact page ɗinka sai ka danna wato enable visual builder din can kenan, domin ka sa masa wato changes kenan. Haka zai nuna maka haka kenan, wato yanzu da abin da kake so ka iya canjawa wato kenan anan. Misali yanzu kana so ka canja wannan contact us din, kana so ƙara mai girma, ka danna setting. To ka danna setting sai ka tafi kan design. Wato za ka nan ya baka wato abubuwa da yawa wanda in kana so ka canja masa girma, kana so ƙara masa girma. To bari mu taɓa kan title text kenan. Wato misali yanzu kana so ƙara mai girma kenan, girman sai canja, kawai za ka jawo wannan, kaga girman gurin kaga ya ƙare kenan. Kaga dai ta nan za ka iya wato wannan gida, kawai kai sai ka danna wato wannan tick ɗin, kana so kai save, kuma kana so ka canja masa wato nau'in rubutu za ka iya canja wato kenan a nan gurin. Ko zai ka danna kan gurin wannan tick ɗin dan kai save ɗin wato wannan changes ɗin naka kenan. Kaga yanzu ka duba za ga wato ya canja kenan. To yanzu kaga wato nuna maka split za ka canja wato text kenan wato a cikin website ɗinka, ko za ka iya canja wani abu sosai. Misali kaga nan kana so ka ƙara space kenan, ko za ka je ka taɓa gurin, kawai za ka ɗan yi right click sai ka ja shi ƙasa. Shi ma wannan haka in kana so da za ka iya ƙara wa gurin space kenan ta amfani da wato visual builder ɗin nan kenan. To misali a ce yanzu kana so wato ka canja wato section ɗin nan, misali tsakanin wannan farin da blue ɗin, ka danna setting. Dan ya ƙara kyau kenan sai ka danna design. Sai ka gurin da aka sa divider kenan, wato tsakanin farin nan da blue ɗin da kake so ka canja. Haka yanzu wato za ka iya zaɓar divider ɗin da kake so, haka kala kala. To mu yanzu bari ka ga wacce za mu zaɓa don mu canja shi. Haka kana taɓa haka successful za ka ga ya canja. Kuma kana so wato ka ƙara mai girma, wato misali intersection ɗin sosai ya shiga, za ka iya amfani da wannan kenan. Haka wato successful mun na maka yace wato za ka yi using da wato wanda kenan. Kawai kana gama kai tsaye kawai za ka je wato ka danna save. Kana danna save za ka wato yi ma saving wato website ɗinka ya zama normal kenan yanzu successful. In ka je misali muka je contact page ɗin mu, haka yace yake ada kenan. In muka danna refresh wato zai shiga mana da wato sabon wato kiran mu kenan. Yanzu ka duba successful mun na maka yace za ka buɗe website by using divi themes kenan. Kuma sannan kada ka manta wato a baya mun nuna maka za ka creating ɗin wato website by using divi tun daga part 1 kenan, wato kai ka fara launch din WordPress website ɗinka. Number 2 part 2 kuma kenan za ka yi setting ɗin divi themes ɗinka. Part 3 kuma za ka yi building ɗin website ɗinka kenan. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu.